أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين سيدنا وشفيئنا ونبينا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري wahalul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bayan wannan, masu kallon mu da sauraron mu a wannan tashar tamu mai suna Darul Ilmi, muna yi muku gaisuwan addinin Islama, wato gaisuwan yan aljanna cikin gidan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haduwa a wannan lokaci da muke gabatar da karatun mu a cikin wannan littafin mu na fiqh malikiya, wato littafi mai suna matulul ishmawiya, wanda Sheikh Abdul Bari al-Ishmawi ar-Rufa'i, Allah madaukakin sarki ya ji kansa da rahama, Allah ya kara daukaka masa darajarsa a cikin salihan bayi. Wanda idan ba a manta ba, a darasin mu da ya gabata mun kwana ne a ƙarshen babi na sallan juma'a, wanda a yau insha Allah ta'ala za mu tashi daga babi da ke yin bayani akan abin da ya shafi sallan gawa. Sallan gawa sukan ce babu salatil jinazati, babi da zai mana bayani akan hukunce-hukunce na sallan gawa. Akan ce salatul jinazati ko janazati, amma akwai daga cikin malamai waɗanda suka yi ƙoƙarin wato rarrabe ma'anoni. Misali suka ce idan ka ce jinaza, suka ce shine wannan makaran da ake ɗaukan mamaci a ciki shine jinaza. Idan ka ce janaza, ka karanta jimin ɗin da fataha, suka ce shine wato gawan kanta. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya bamu sa'an tafiya. Wa salatul jinazati, ita dai sallan gawa fardun alal kifayati, farilla ne na iswa, farillan da ake cewa iza kama bihil ba'du saqata anil baqin. Wasu idan suka tsaye da wannan wajibcin ya tsara akan sauran mutane da basu je suka yi ba. Mala ya ce wa arkanuha arba'atun, rukunanta ne guda hudu ne. Na farko shine mutum yayi niyya, an-niyyatu yin niyya, wa arba'u takbiratin, da kuma kabarbari guda hudu, wa du'a baina kunna, da kuma yin addu'a a tsakanin su. A takaice kun ga wannan ya tsawaita sosai, wanda yanzu mutum idan ya ce zai yi irin wannan sallar da zamu karanta a cikin wannan littafi na ishmawi, kunga mai ishmawi ya ɗauko da shi ma a cikin mai risala. In ka je risala, kobo da kobo haka za ka taras addu'ar irin yadda zai zubo su a nan, haka shi ma ibnu zaid al-khairawani ya zubo su a cikin littafinsa mai suna wato risala. A takaice sallar gawa yadda ake yinta, idan aka fito da gawa sai a yi sahu. Sahun da ake yi kuma irin sahu ta sallah da muke yi ta yau da kullum, sahu na sallah ake yi, sahu mai kyau. Duk yadda za a yi, an fi so sahun da za ku yi ya zamanto sahun nan ya kai sahu hudu, haka ake so, sahu hudu. Idan aka yi wannan sahun, liman in ya wuce sai liman in ya ce Allahu akbar, kai niyya a zuciyarka, niyyar yin sallan gawa, sai kai maka ce Allahu akbar. Farkon abin da za ka yi shine bayan ka ce Allahu akbar, kabara ta farko kenan, sai ka karanta Fatiha. In ka karanta Fatiha sai ka karanta gajeruwar sura. Misali, idan ka karanta gajeruwar sura irin kamar su inna a'tainaka ko kul huwa, ka karanta gajeruwar sura, sai ka sake cewa Allahu akbar, banda daga hannu. Daga hannu nan farkon ake yi, sai ka ce Allahu akbar, kabara ta biyu kenan, sai ka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama salati da ka sani wanda ake yau da kullum, salatu ibrahimiyya. Idan ka gama
yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati so guda, sai ka sake cewa Allahu akbar. Yanzu an samu kabbara nawa? Kabbara uku. Daga nan sai ka tsaya kai wa shi wannan mamacin addu'a. In ka ga dama za ka yi rike addu'a wanda yake takaitacce, ko ka dinga cewa Allahumma ghafirhu warhamhu, Allahumma ghafirhu warhamhu, Allahumma sabbit mantikahu indal mas'alati, Allahumma sabbit mantikahu indal mas'alati. In kai wannan sai ka sake cewa Allahu akbar, kabara na hudu kenan. Anan kana da daman ka ce assalamu alaikum, kuma kana da daman ka yi wa kanka addu'a da waɗanda suka halarci wannan sallah da waɗanda suke nan da waɗanda ba sa nan. Ana hudu za ka yi addu'a in ka ga dama, ba ka ga dama ba kana cewa Allahu akbar kabara na hudu kawai sai ka ce assalamu alaikum, shikenan fa sallan gawa an gama. Allah ya ce mai kyau. Shi da sai ya ce wa du'a'u bainahunna, da kuma yin addu'a tsakanin kabarbarin, wassalamu, da kuma yin sallama, wa yad'u bima tayassara. Kun gani abinda mallam ya faɗa nan, yace wa yad'u bima tayassara, shi mai sallah yayi addu'a da abin da ya sawwaka a gare shi. Amma wasta hasana ibnu abi zaid al-qayrawani, ibnu abu zaid al-qayrawani ya kyautata addu'ar fi risalati a cikin littafinsa mai suna risala. An ya kula mutum ya ce alhamdulillah, godiya da yabo sun tabbata ga Allah, allazi amata, wanda yake kashewa, ahya kuma yake rayarwa. Walhamdulillah, dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah, allazi yuhyil mauta, wanda yake rayar da matattu. Lahul azamatu, girma yana gare shi ga Allah. Wal kibriya'u, da kuma girmamawa. Wal mulku, da mulki yana ga Allah, cikakken mulki wanda baya neman tazarce, mulki wanda babu talauci a farkonsa kuma babu talauci a ƙarshensa. Wal kudratu, da kuma iko. Was sana'u, da kuma yabo. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, shi Allah yana da iko akan komai. Kun ga wannan ashay'un sai aka kawo shi da nakira, babu alif wal lam. Shay, komin kankantan abu Allah madaukakin sarki yana da iko a kansa. Allahumma salli ala Muhammadin, ya Allah kai tsira bisa ga annabi Muhammadu, wa ala ali Muhammadin, da kuma iyalan gidan annabi Muhammadu. Wa barik ala Muhammadin, kai albarka bisa ga annabi Muhammadu, wa ala ali Muhammadin, da kuma iyalan gidan annabi Muhammadu. Kama sallaita, kamar yadda kai tsira, wa rahimta kai rahama, wa barakta kai albarka ala Ibrahim, bisa ga annabi Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, da kuma iyalan gidan annabi Ibrahim, fil alamin, a cikin talikai halittu kenan. Innaka lalle kai Allah hamidu, kai ne abin yabo, abin godiya, majidun, sannan kuma kai ne abin girmamawa. Allahumma, ya Allah, innahu abduka, wannan wanda yake kunci a gaban mu nan bawanka ne. Wa ibnu abdika, dan bawanka ne. Wa ibnu amatika, dan baiwarka ne. Anta khalaqtahu, kai ka halicce shi. Wa razaqtahu, ka ciyar da shi. Wa anta amattahu, sannan yau kuma gashi kai ka karbi rayuwarsa. Wa anta tuhihi, haka nan kuma kai zaka rayar da shi. Anta a'lamu bi sirrihi, kai ne ka san abin da yake boye da shi na sirrinsa. Wa alaniyatihi, da kuma abin da yake wato tattare da shi na bayyaninsa. Ji ina ka, mun kawo maka shi yanzu ya Allah, mun zo maka shufa'an lahu, muna nema masa ceto. Fa shafi'ina fihi, ka karbi neman ceton namun nan ya Allah. Allahumma, ya Allah, inna nastajiru, mu muna neman jiwari, bi habli jiwarika, da kuma igiyan wato neman makotakanka. Lahu, a gare shi. Innaka, ya Allah, zuwa fa'in, kai ne ma abocin cikawa. Wa zimmatin, da kuma alkawari. Allahumma, ya Allah, kihi ka tsare shi min fitnatil qabri, daga fitnatil kabari. Wa min azabi jahannam, ka saka nan kuma ka tsare daga azaba ta wutan jahannama. Allahumma ghfir lahu, ya Allah kai masa gafara. Warhamhu, kai masa rahama. Wa afu anhu, kai masa afwa. Wa afihi, ka bashi lafiya. Wa akrim nuzulahu, ka karrama, ka girmama masaukinsa. Wa wasi madkhalahu, ka yalwata mashigarsa. Wa ghsilhu, ka wanke shi bima'in, da ruwa. Wa saljin, da kuma kankara. Wa baratin, da kuma ruwan sama. Wa naqihi, ka tsarkake shi min zunubi, daga zunubai. Wal khataya, da kuma kurakurai. Kama yunakka sawbul abyad min ad-danasi, kaman yadda ake tsaftace farar tufafi daga datti. Wabdiluhu, ka canza masa darin gida
khairan min darihi fiye da gidansa na duniya, wa ahlan ka canza masa iyalansa matansa kenan khairan fiye min ahlihi fiye da iyalansa na duniya, wato iyalai, wa zaujan da kuma mata khairan fiye min zaujihi akan wato iyalansa na duniya. Allahumma in kana muhsinan, ya Allah in ya zama mai kyautatawa ne, fa zid fi ihsanihi, ka ƙara masa cikin kyautatawan nasa, wa in kana musi'an, idan ya zama mai aikata laifi ne, fa tajawaz an sayyi'atihi, ka gafarta masa. Abinda muka faɗa daidai Allah ya sa mu yi tare a cikin lada, abinda muka yi kuskure ko kuma tuntuɓen harce muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yafe mana, ya Allah kai mana gafarta wa iyayenmu da malamanmu, ya Allah ka biya bukatun da kuma bukatun masu neman addu'a gare mu. Subhanaka ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu